idan aka yi duba da yadda lamarin ya faru. Amma gaskiya shawarar da zan baki, ki daina shiga rigimar nan. Saboda me? Saboda ita ma mahaifiya ce a gurinki. Kuma kamar uwa take, ke kanki kin sani. Salma ba zan ɓoye miki ba, wallahi ban kisa mutu ba. Ki san maganar da kike faɗa kuwa? Anya kina da hankali kuwa? Tabbas na san abin da nake faɗa kuma ina cikin hankalina.